Jama'u barkanku da warhaka. Ni ne dai mutumin ku Abu Josh daga Hausa Tech. A yau wannan bidiyo namu na yau koyarwa ne kan yadda da a gina yanar gizo. Amma kafin mu je ga nan tukunna, ya kamata mu san harsunan da ake gina yanar gizo da su. Harsuna? Ya kamata mu san duka wannan tukunna. Kuma wayannan duka yana nan mun rubuce shi, mun daura shi akan blog namu, wato kan uncustomized website namu. Ya kamata ku ziyarci wannan website din ku karanta wannan harsuna ya ake gina yanar gizo da su don haɓaka fahimta namu, wanda da mu zo nan gaban kan kwamfuta ne. Yana da kyau haka. Abu ne mai sauki ta inda za mu karance harsunan da aka fi amfani da shi wajen gina yanar gizo. Kai tsaye kawai mu hau Facebook namu. In muka hau mu je ga search engine na Facebook, sannan mu search in Hausa Tech. In muka rubuta Hausa Tech cikin search engine Hausa Tech zai pop up. Gashi nan kun ga bajin anan dan dannawa. In danna sai kai ne ainihin kan shafin mu na Hausa Tech. Idan mun zo kasan about, akwai link da ya link zuwa website namu. Ya fara daga HTTPS, watan Hypertext Transfer Protocol. Idan mun zo nan kawai sai mu danna kai link din kai tsaye dai kai mu kan shafin mu website ko kuma na ce blog namu, ta yadda da mu samu mu karance wannan blog da muka rubuta muka daura akan harsunan da aka fi amfani da shi wajen gina yanar gizo, don saboda ya ƙara mana fahimta wajen haɓaka yanar gizo da damu yi a nan gaba. Gashi nan kai tsaye ya kawo mu uncustomized website namu, watan Hausa Tech, kimiyya da fasaha harshen Hausa. Sai mu scroll mu ja shi zuwa sama. Menene harsunan shirye-shiryen kwamfuta? Ba shi ba, harsunan shirye-shiryen da aka fi amfani da su don gina yanar gizo. Wannan shine. Sai mu danna akan link din haka, sai da zai shigar da mu ya bude, saboda mu samu mu karance wannan harsuna don ƙara mana fahimtar abin da za mu shiga yanzu nan gaba, watan gina yanar gizo a kwamfuta. Gashi nan ya bude ba tare da ɓata lokaci ba. Sai mu ja gashi nan gaba ɗaya mu karance cikin daƙiƙanni kaɗan, za mu karance shi. Taka ne kaɗai in mun fahimta harsunan da aka fi amfani da su wajen gina yanar gizo, za mu samu mu ƙara haɓaka fahimta namu domin gina yanar gizo da za mu shiga lecture na shi yanzu nan. Idan kun karanta wannan gaba ɗaya, kan kuma ta a ƙasa za ku yi like, sannan ku yi comment. In kuna tambaya za ku yi aje tambayan kuma a nan, sannan ku yi share ga wayansu wanda ba su sani ba, al'umma, saboda su amfana da shi. Idan mun yi haka, an kun karanta wannan kai tsaye, shikenan sai mu koma kan video lecture namu akan gine-gine yanar gizo da zamu shiga yanzu. Na riga na kaddara cewa kun riga kun san harsuna guda 5 wanda aka fi gina yanar gizo da su. Yanzu kai tsaye bari mu hau kan ainihin abin da ya kawo mu, watan gina yanar gizo. Yanzu wannan Windows operating system ne a gabana. Kuma da me kuke amfani, ko Mac OS ko Linux operating system, so duka zai yi dai abu ɗaya zamu yi. Yanzu zan buɗe notepad ina, ta yadda nan da mu fara rubuta yaren da zamu gina yanar gizo. Dan danna control R, da ku danna control R, gashi notepad yayi pop a cikin wannan box din, shin danna enter, notepad zai buɗe. Idan da Windows kuke amfani, notepad ne sunan shi, za ku yi search a cikin Windows logo, ko kuma ku danna window plus R, zai buɗe by default. Idan kuma kana amfani da Mac OS ne, shine ake cewa text edit, duk dai code editor ne, duk abu ɗaya suke yi, kuma duk abu ɗaya dami yanzu. So a yanzu ga notepad ina ya buɗe. Kai tsaye bari mu fara HTML, wanda mun riga mun san shine ginshike, ko kuma in ce shine foundation na duk wani yanar gizo da kuka gani a sararin samaniya.
HTML watan hypertext markup language kenan. Yanzu bari mu fara rubutawa. Na mu rubuta HTML. Wannan shi ake cewa left bit shift kenan ko? Left bit shift HTML, right bit shift. Shi HTML is all about tags. Duka wannan da tags ake deal ana maganar HTML. So yanzu dan yi closing tag ma a nan wajen HTML shi ma haka na kulle da left bit shift. Yanzu a wannan mun yi opening tag a nan ga shi nan HTML a sama ga closing tag din shi. Bambancin su wannan forward slash in shine bambancin su. Kowane tag ana budewa kuma sannan a kulle. So this is the opening tag of HTML and this is the closing tag. Duk wani abu da zamu rubuta yanzu a tsakankanin wannan tag ne HTML. Wannan shine building blocks din. Shi wannan HTML din kenan. Shine building blocks din wannan abin nan. Ban sani ba ko zan iya ci gaba daga nan. So da mu iya save din aikin mu daga nan ma. Bari mu yi save. Akwai file a saman nan. Ga file da mu danna shi mu save din shaka. Yawwa abu mafi muhimmanci anan shine a lokacin da mu save ga search ga inda da mu save wannan box ya nuna mana wato file name. Shi mu rubuta duk sunan da muka ga da mu save din file mu. Yanzu ni bari na save din nawa as index.html. Index.html. Na riga na rubuta index.html. Wannan ɗabi'ar duka masu gina yanar gizo ne cewa shafinsu na farko suna kiran shi da suna bashi suna index ne. So koma wanda suna za ku iya bashi amma ni na bashi index. Shi kuma .html ɗin na ƙarshe shi ake cewa extension. Watan yare ne da kuke magana ku da kwamfuta kai tsaye. Watan da na ce .html ina gaya kwamfuta cewa fa wannan file ɗin da nake so na save HTML file ne, hypertext markup language file ne, ba file ɗin kowanne ba. Inda baran sa wannan .html ɗin ba bare yi aiki ba, zai yi save amma ba abin da zamu gani, ba za mu ga result ba. So dole mu sa .html a ƙarshen kowanne file muka buɗe sabo. .html na riga na ga yare ne da muke magana da kwamfuta da shi kai tsaye. Muna gaya kwamfuta cewa wannan file ɗin fa na HTML ne saboda akwai files da yawa, ɗaruruwa ko in ce dububuwan files da ake magana da kwamfuta da shi. So wannan HTML file ne, dole mun sa extension ɗin .html. Gashi na riga na kira nawa index.html anan. Sannan kuma abu mafi muhimmanci kafin mu karasa gaba, in muka zo nan ƙasa gefen save ta nan hagun mu akwai wani waje an ce encoding, an sa ANSI ko ANSI. So muka danna pop-up wannan za mu zaɓa UTF-8 ne haka. UTF-8 a nan gaba za mu zo mu san duka mai amfani duka waɗannan. So a yanzu dai UTF-8 nan za mu zaɓa. In ba ka ba shi ma aikinmu bari mu ci gaba ba. Azin bara mu proceed ba. So yanzu sai na zo in zaɓa inda nake son na save file ina, a cikin folder ne ko kuma a cikin menene. Ni na so in save wannan akan desktop. Already ma akan desktop yake gashi na a sama, mun zo za mu ga desktop. So yana zo nan da danna wannan save din a nan wajen. Yanzu na save abin nan ina ya riga ya save akan desktop kenan. Yawwa ga mashi nan ta gefe na gani. Kun gan shi a nan gefe gashi nan index. Amma ba za mu ga extension ba saboda mun riga mu ci extension dama yare ne da ake magana da computer tare da shi. So yanzu bari mu dawo cikin notepad mu ci gaba da aiki. Bari mu fara daga the header. Bari mu ce h1 haka. This wannan opening tag kenan. Shi mu zo mu kulla tag haka da /1 shi ma mi haka. To yi mu rubutu a tsakiyar shi. Me da mu rubuta kenan. Sai mu ce my first website. Yayi ko? Ina tunani haka yayi. Shi mu danna Ctrl S save. Ina son amfani da shortcut saboda ya dan fi sauri. Amma dai ba dan ma dai saboda wannan tutorial ba. Shi mu zo kan ainihin file mu da yake kan desktop gashi na a gefe index. Sai mu double click. By default browser din da yake kan system din mu zai bude aikin mu. Wato dama web browser shine yake bude HTML, shine yake bude abin nan harsan da ake gina yanar gizo da shi. Da mu double click akai haka. In muka double click zai bude mana. Yanzu yana loading.
yawwa yanzu kun ga wannan web browser ne gashi nan ta nan wajen dan iya minimize kuma dan iya maximize. Kun gan shi ta nan sama ba, ga abin da muka rubuta cikin H1 din nan, my first website. Wannan shafi ne na yanar gizo na farko da muke fara ginawa. Gashi nan muka hau nan tab din sama, ga sunan file din nan da muka kira shi index.html. da mu ƙara buɗe sabon tab, amma ba a cikin nan muke ba. Yawwa, abin da na manta ban gaya muku ba, shi wannan baya buƙatan wani connection da mu fara wannan gina yanar gizo. Kawai abin da mutum yake buƙata kawai computer a gaban shi, kawai shikenan. Offline ne duka wannan abin da muke zami. Gashi nan abin da muka rubuta my first website. Gashi mun zo nan wajen URL din nan amin. Shi ake cewa uniform resource locator. Shi ma za mu sani nan gaba watan ya yake abin da shi. Gashi nan wannan URL din mu kenan na wannan website da muke yi. Kai tsaye mu kuma notepad ba tare da ɓata lokaci ba. Bana son dinga ɓata muku lokaci. So dama idan muka ga HTML is all about tags. Ga wannan tag ne, ana kiran shi tag HTML. To da abin da dama na ce a tsakanin wannan dami, shi wannan tag ne na header. Idan kun je wani yanar gizo, kun je wani website, za ku ga rubutu manya-manya a sama haka a babban shafi. To shine wannan da wannan ake amfani, H1. Shi kuma wannan tag din ya fara ne daga 1 zuwa 6, ya kare a 6. Duka bari na rubuta duka, da mu ga effect din. Amma saboda mu dan yi sauri, idan na haka ina ganin zai fi. Bari na yi copy wannan haka, Ctrl C ko shine paste din shi, sai na ƙara paste din shi na 3, yana ƙara paste din shi 4, yana ƙara paste din shi 5 ko 6. To sai mu je mu caccanja wannan digitin anan mu mayar da shi 2, saboda wannan HTML H2 da mu amfani da shi anan. Bari na gama, ina so duka mu ga effect din ne. Bari na wasu wannan 3 da mu mayar da shi, wannan 4 da mu mayar da shi. Ban sa ba, 4, wannan 5 ne, 5 haka yake, 6, wannan ma 6 ne. To yi mu ƙara yin save din shi. Duk wani changes da muka yi a cikin notepad din da mu dinga save da Ctrl S. Sannan da muka zo nan gan browser, gashi babu wani change da muka gani ba. Dole kuma duk wani change da muka yi daga notepad, idan mun zo kan browser din, dole sai mun refresh in browser din tukunna change da muka yi zai dauka effect. Yanzu ga refresh logo nan saman nan, inda danna da yayi refresh, ga duka abin da muka yi ya fito a nan wajen. My first website, my second, duka wayannan abin da zamu fahimta ta a nan wajen shine wani H1 da muka yi amfani da shi. In ka yi amfani da H1 tag H1 shine header an ka dai babba, H2 header shine header in dai babba amma bare kai na farko ba. H3 ma haka ya tafi har zuwa 6, babu 7 ne. Iya wayannan tags din 1 to 6 ne anan ya tsaya. So kai tsaye bari mu koma notepad, mun riga mun ga effect din wannan. Gashi nan kowanne tag akwai closing tag din shi, kuma bambancin shi su mun riga mun sani shine /. Sorry. I need to be fast. Yanzu bari mu je, akwai wani tag kuma ana kiran shi P, wato paragraph kenan. Yeah, shi ma mai closing shi da P haka ne. Duk rubutun da muka yi tsakiya shine dai nuna mana akan page mu. Yanzu me da mu ce, this is a paragraph text ko paragraph text, so mu yi save shi, mu kuma kan browser haka, mu refresh, ga text ya fito irin normal text da muke karantawa a yanar gizo a kowane website da muka ziyara. Wannan P tagin da shi ne ake amfani da shi ake rubutu don mu makaranta. Shi kuma na saman mun riga mun san header ne. So wannan paragraph text ne, mutum yana so ya rubutu paragraph text a cikin tagin P, zai yi rubutun duka da mutum da yake so ya yi. So yanzu duka wannan rubutun zamu iya mayar da shi mu sa ya tsaya tsakiyar screen, a tsakiyar shafin mu na yanar gizon mu.
idan muka yi amfani da center tag, in muka kira shi haka. Amma in da mu kulle tagin wannan center shi ma mu zo nan, saboda muna son duka wannan rubutun su zo tsakiya, shi ne zo na kulle tagin center a kasan wannan rubutun haka, na kulle shi haka. Yana saving aiki na Ctrl S, shi ne zo kan wannan browser an yana refresh, kun ga sun ya dawo tsakiya. So shi kuma wancan tagin amfanin shi kenan, wannan center tag kenan, gashi na saman nan center tag, ga closing tagin shi nan a ƙasa. So duk abin da yake tsakiyan wannan center tagin, so dai kawo shi tsakiyan shafinmu na yanar gizon mu kenan. Yanzu bari mu kuma wani tag mu gani wani tag da mu je. Bari mu ce link tag. Wannan tagin a tag ne, a tag ne, sannan aka yi mu kulle shi ma haka. Me da mu ya tsakiya, shi wannan a tag din reference tag ne, reference tag kuma yana da attribute. Da mu gane me attribute nan gaba. Attribute href ne haka ake yin shi, equal to double quotation, sai mu rubuta duka inda muke referencing wannan linkin namu. Yanzu shafin mu na farko kenan, bamu da wani shafi da zamu yi reference wannan, amma bari na rubuta wannan ne, ya ce haka click me, na yi save. Bari na mu kuma kan browser mu yi refresh mu ga effect din. Ga click me ya zo nan gefe, mun ga shi a nan gefe. Wannan link ne, in na danna dai kai ni wani shafi, kamar in kun shiga wani yanar gizo, in kun shiga yanar gizo in kun danna abu sai kai ku nan, ku danna wannan ya kai ku nan, duk shine wannan tagin href din nan, wato hypertext reference kenan. So shi kuma wannan equal to ga double quotation, duk shafin da muke so ya kai mu shi mu rubuta sunan shafin. A yanzu babu wani shafi da muke da shi a ƙasa, saboda wannan shine na farko. Amma ina ce muna da wani shafi maybe mai suna home.html haka, muka yi save. Inda ce akwai wani shafi mai suna haka, idan muka zo nan muka danna, wannan wanda na rubuta click me, wannan linkin zai kai mu wancan shafin da muka kira sunan shi. Wannan shine ainihin main HTML din kenan, watan hypertext markup language. So wannan link ne. Yanzu bari mu gwada da dai click mu gani akai. Gashi da ma duk wani abu mai link a computer kana amfani da shi, in ka sa arrow ɗinka akan shi zaka ga koma hannu, to wani abu yana indicate cewa wannan fa link ne, ba normal text bane. So muka click, kun ga ya kai mu wani shafi, ya ce me your file couldn't be accessed, saboda babu wani shafi mai suna wannan home.html din. Kun ga sunan shi nan sama, babu wani shafi mai suna wannan. So bari mu koma baya. Nan gaba mun ci gaba za mu bude shafuna da yawa, ta yadda muka click zai kai mu ne dawo da mu duka za mu yi amfani da shi. A yanzu dai kawai mu gane abin da wannan link reference yake amfani da shi. So mu koma wani tag. Dama na riga na ce HTML is all about tags, duka da tag da mu dinga dealing a yanzu. So akwai wani tag, bari mu import hoto mu gani, img ake ce mai wannan tagin. Shi ma tagin da yana da attribute, so haka / shi mu sami img, kuma mu zo mu kula tagin haka, yi save shi. To shi ma yana da attribute din, da ba na ka cewa attribute a cikin tsakankanin opening tag haka, anan ake rubuta attribute din. Shi kuma attribute din nan inbuilt ne. So src watan source kenan, equal to double quotation. Shi ma wannan ba double quotation ba, shi ma a tsakanin double quotation wannan za mu kira file din da muke so, amma kuma hoto ne. Wannan tag yana deal da hoto ne. So yanzu wannan hoto da mu kira, yanzu na sa sunan hoton a cikin wannan tsakanin double quotation din, muka je muka yi refreshing browser, za mu ga effect din. Yanzu bari let's put this into practice. Kamar ina da hoto akan desktop ina, bari mu duba ga sunan hoton. Bari mu ga wani hoto ana sunan shi picture. To bari mu kuma kan notepad din mu, tsakankanin wannan double quotation din na source din nan, za mu rubuta sunan wannan hoton, sunan shi picture in ban manta ba ko, picture dot yawa. Shi ma sai an rubuta extension. In mutum yana dealing da computer dole duka wannan extension ina rubutawa, saboda yare ne da magana ne da mutum yake da computer. Shi wancan hoton abin nan ya sunan file in jpg kenan, jpg. Shi mu save shi. So bari mu kuma browser an nan mu yi refresh mu ga effect.
daidai, ga hoto ya fito zabgege. Akwai inda da mu iya modify in wannan. Akwai wani attribute, yana da attribute shi ma, bari na ce width equal to double quotation, bari na sa 30%. No px, let me deal with px. Bari na ce height shi equal to double quotation, height shi ma bari na ce 30px. So bari na save, bari mu kuma mu refresh mu ga effect. Da shi ne da wadan karami, which means modifying shi da ne kuma ya zo ya kankanta sosai. Duka ina canza wannan figures duka dai canju. Amma yanzu bari mu deal da percentage, ina ji da fi sauki. Percentage 30%, wancan ma mu canja shi daga px zuwa percentage. Save, sai mu kuma browser mu refresh. Ga shi ne dan ƙara girma kuma shi nan gefe. Din da ke so kai modifying shi da kai. Ga link, ga img, duka wannan clicking. Wannan shafin mu na farko kenan na yanar gizo. Wannan just for the sake of this tutorial shine nake so ina sauri kuma ina bin abu one after the other. So a yanzu muka ƙara kallon duka wannan coding, duka wannan abin da muka rubuta. Ta nan ne muke zuwa mu modify in kuma mu rubuta yaran mu a cikin wannan notepad din, kamar wanda mai amfani da Mac OS watan Apple, shi kuma text edit ne. So wannan Windows operating system ne muke amfani da shi. Gashi duka wannan coding gashi nan tags ne, mun riga mun sani. In mutum bai gane ba ya ƙara kallon bidiyon, ya ƙara kallo har mutum dai zo ya catch up on abubuwa. Wannan tutorial ba shi da wahala gina yanar gizo, kar wani abu ya yi confuse mu. So gashi nan dai shafin mun riga mun gani, shafin mu na farko website. Kuma wannan text din duka wannan rubutu ma first website din da mutum yake so ya canja rubutun da yake so in yazo tsakiyar nan duka zai canja shi. Yanzu dai abin da mutum bai gane ba, za ku iya ajiye mana tambayan ku a ƙasan wannan bidiyon ta comment box, muna dab da an samu ku shi. Sannan